A ɓangaren Buba kuwa da Mayya na ƙara dosowa inda yake yana ci gaba da kururuwa cikin tsoro da razani, kuma ga babu wanda ya gani ya zo wucewa ta wurin bari ya kawo masa ɗauki. Nan dai ya ƙara kururuwa yana ƙara kiran sunan karnukan nan nasa. Nan da uwar gidan ta ji karnukan sun damu da haushi sai ta kwance su. Tana kwance su suka ranta a guje suka nufo inda Buba yake. Suna zuwa inda Buba yake, Mayyar nan tana ƙarasowa. Cinyau ya kama ƙafafuwanta, Lasau ya ɗafe ta, Kasau ya turmushe ta. Nan take suka hau ya gargala ta. Ko da Mayyar nan ta ga ta je ƙasa sun fara ya gargala ta suna cizonta. Ta kurma ihu ta ɗauki buhun kayanta ta falfala a guje ta gudu gida. Buba ya sauko daga bishiya yana murna da farin ciki yana kallon karnukansa cikin jin daɗi. Maimakon Buba ya wuce gida sai ya wuce cikin kasuwa. Bayan zuwansa kasuwa ya tafi ɓarin da ake sai da gwal. Ya zaro wani ƙaramin gwal da ya samu ya sakaye a cikin aljihunsa duk da dai bai tsira da sauran ba. Ya ɗauko ya miƙa aka bashi 'yan silalla. Ya wuce wajen masu sai da tufafi ya siyi sabbin kayan mata na ado. Sannan ya wuce wajen masu sai da nama da ƙarago ya siya kayan miya sannan ya wuce gida. Zuwansa gida ke da wuya, ya tara matan nan nasa guda biyu ya tambaye su cikin su wace ce ta bude wayannan karnuka. Kowace cikin su ta kasa bashi amsa. Yace su faɗa masa gaskiya. Amarya ta kwashe komai ta faɗa masa, tace ita dai sai da tace kar a bude wayannan karnuka, amma uwar gida tace sai ta bude. Yace to shikenan, tunda an yi haka kowace ta koma ɗakin ta. Bayan sun koma ɗakin su, ya bi uwar gida har ɗakin ta, ya fito da wayannan kayan mata na ado ya danka mata, sannan ya mata kyauta. Ita ma kuma amarya ya bi ta ɗakin ta, ita ma ya mata kyauta, sannan ya bada wannan nama ya ce a dafa, aka fito da wani kuma aka ba wa karnuka. Sannan ya dau aniyar insha Allahu daga wannan rana ba zai ƙara yarda ya wani abu na rashin gaskiya ba, saboda duk wani aiki na rashin gaskiya ba a ƙare shi lafiya kamar dai yadda ta faru da shi. Da tuni ya rasa rayuwarsa amma dai Allah ya tsiratar da shi. Kurunkus ɗan kan bera. Wannan shine ƙarshen wannan tatsuniyar tamu. Idan kun ji daɗin wannan labari za ku yi mana share, ku like, ku comment, sannan ku subscribe na wannan tasha ta Sadiq Bala Films domin samun shirye-shirye masu inganci da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa a koda yaushe. Naku a koda yaushe Sadiq Bala.